Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina son ku saurara ku ga wannan bidiyo din wata ruwan sama ne muka samu yau a gari lafiya jihar Nasarawa. Waje kusan wannan ruwan sama duk gari ne aka same shi. Shi gashi ba fari ba wanda dai ka gansa dai ka san ba farin ruwan sama ba fari bane. Gashi dai kaman milik hakan nan ko kuma kaman tonan sabon rijiya. Gashi dai wadda kuma wannan ruwan duk gari ne aka same wannan ruwan nan. So wannan wani ruwan sama ne kuma Allah ne kaɗai ya san dalilin wannan ruwan sama. Ko a science akwai abin da na kasa acid rain ko wannan acid rain ne ko wani ne Allahu alamu, amma dai an ce wa jama'a kada su sha wannan ruwan sama kuma kada su yi amfani da shi wajen abin da shafi lamari irin na abinci ko kuma abin da shafi abin sha. To Allah ne kaɗai ya san dalilin sama. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah kai mana afuwa, Allah kai mana afuwa, Allah kai mana afuwa. Da Allah na son in farkon zuwan ka kenan ka share wannan video din saboda duniya su san cewa Allah shi kadai yake yin abin da yake so. Idan Allah ya ga damar halaka da duniya wallahi Allah zai halaka da cikin turban ai. Ka duba kamar Ebola ne kuma corona, lokaci guda Allah ya aiko da corona, Allah ya halaka wasu halitta. Haka wannan idan Allah ya ga damar halaka da duniya cikin wannan ruwan sama sai ga an sha an samu matsala. To Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Ina son ka saurara ka ga wannan video din sannan ka share don bayan Allah su amfana sannan su gane Allah Allah ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Ai kallo lafiya. Abin da tashi ta wajen. So wannan shine kalar ruwan sama da muka samu a wannan shekara a wannan gida a yau. Kalla irin kalar ruwan wanda yau kusan muna wata yau biyar ga watan goma 2020. Kalla wannan ruwan irin kamar sabon tonar rijiya shine muka samu ruwan. So wannan irin kalar ruwan Allah ne kadai ya san wannan kalar ruwan. Da kuma wayo kwano yayi datti ba. Kalle shi jam a gan shi kalle shi ba ruwa ne fari ba irin kamar sabon tonon rijiya shi ne aka samu irin wannan ruwa. Yau kuma ruwan sama da muka samu kenan. Allah kaɗai ya san wani dalilin wannan ruwan sama. Allah mu kuma duka gari ne ba ka zan duk inda ka ji za ka irin magana kenan. Inda ka ji za ka irin wannan ruwan kenan. Gan shi daidai ruwan sama ne. Kalla za ka ga ruwan sama, za ka ga ruwan ma daga garin sama.